sarki wanda ya yi duniya, ya kasashe duka gaba daya har kasar Indiya. Gaban basira ya kan aure ya banga nau'in biya, dan samai gaskiya cire dukan gajiya. Kasa idan na yi waƙar nan duk ai ta madalla dan ɗahe. Ya Rasulallah manzo Allah mijin Aisha ɗahe. Kai salatin da ba adadi ga khairu kalikillah, Mustapha Bakureshen nan kuma mai gidan bila, wanda shi ne ya zai fadar kakaba shi ma sallah. Ya kauda duk matsala da zuwan sama dalla, kowa yake binka yayo dace dan Amina ya ɗahe. Sada alayensa gaba ɗaya ni da su na fake, har asabu ka sanya su inuwar su nan na fake. In dai akan manzan Allah ne ba da ransu suke, kowa ya zan farke duk wanda ya yi sake. Ya yi izgili ga abin san mu ba za mu kyale ba dan ɗahe. Ya Rasulallah manzan Allah mijin Aisha ɗahe. Assalamu alaikum mai saurari, shugaban kungiyar Rabi'awa ta babban rami ke gabatar muku da wannan kasida mai sauke da hankali da kuma rikon amana na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga bakin almajirinku mudassir habibu mai lakani da na manzo. Domin neman karin bayani ku tuntube mu ta wannan lambar waya kamar haka 09073931952 ko kuma 0905276 gaisuwar bata kare ba balle na hau bai cika, zana je a kanan dabo in sauke taujakka. Zan bulo a gidanka sharifi gani da gaka, sannu da mai salka adamin mai makka. Sai na guso malam Buhari cikin yaban da nake wa ɗahe. Ya Rasulallah manzo Allah mijin Aisha ɗahe. Na mika tau godiya ga masoya masu yin hidima, ya rabu ƙara min ilhama zana yo hidima. Sannan ka warware harshe na in yo shi ba rigima, ya rabu mai rama ƙara min hikima. Sai da ni na baka mudassir je ka yo bai cika gun ɗahe. Sallama a gare ka Muhammadu khairu khalqillah, sallama a gare ka Muhammadu ya Rasulillah, sallama a gare ka Muhammadu ya mijin ramla, sallama a gare ka Muhammadu maganin kwalla, sallama a gare ka Muhammadu bin Abdullah. Ni dai Rasulillah kama ni dan Allah, banda komai in ba san ka ba ya mijin Aisha ɗahe. Ya Rasulallah manzo Allah mijin Aisha ɗahe. Gaskiya da amana annabu naka ne walla, har kafire makiyan Allah na ji suna shela. Kaya suke ba kama ajiya ya kai Rasulullah, suka ce aminullah dan kana da kula. Su suka yi maka wata shaida duk kuji ne masoyan ɗaye. Ya Muhammadu gani abani dan Fatima Zahra, dan Alhassan da Husaini sannan dan Ali Aidara. Ka san abin da nake nema tun kan na ma fassara. Ya Aba Zahra mai gidan Hajara, wa ma arsalna ka hakika rahama kake gummu faɗahe. Ya Rasulallah manzo Allah mijin Aisha ɗahe. Haƙuri a gare ka Muhammadu shugaban shugaba, har na tuna da abin da arna suka yi ma shugaba. Ka je kana wa'azi a gare su don su zamci gaba, ba su kofar gaba suka ma zamba. Mala'iku ɗaya bayan ɗaya sun zo su rama ma ya ɗaye. Annabi sai ka ce na yafe musu ko ba haka ba, da a ce har sun sanni ba za su min haka ba. Ni abin da nake so gun su duk su bi Allah
ɗaye. Ya Rasulallah manzo Allah mijin Aisha ɗaye. Mai hankuri da yawan fara'a ɗan gatan rabba, mai Abubakar mai Usmanu mai Aliyu da rabba, mai Umar mai Alhassan kuma mai Husaini gudu ba, mai Fadima mai Musin mai Ummu Kulsumin ba, mai Zainaba mai Mariya mai Aisha dan babba. Domin isar su gurin ka Muhammadu ni kada san da ni, sannan ka mun lamuni in ganka ya maddani, daga raudar ka gwani kuma ka yi mun lamuni, hidimar ka duk aidani kar ya zan babu ni, sannan ka mun lamuni duka juyin zamani kar ya zan babu ni, sharrukan zamani mutum da duk wani aljani kar ya zan babu ni, sharrukan shaidani dan isar ka Rasulallah hikimar yabo ka da damun ɗaye. Dan Shehu Ahmad Tijjani mai dubu na masoya, dan Shehu Bara magausun layi ka kauda duk makiya, dan Shehu Adamu na kwanta gora da shi muke fariya, kai manna duk kariya sharruka na makiya, domin isar duk waliyan Allah da amsan roƙo ɗaye. Ya Rasulallah manzo Allah mijin Aisha ɗaye. Anan nake so zana taƙaita duk kuji ne masoya, mai tambaya bayan yi kasidar yara ko komaya, almajirin kuma nasiri ne ko da mai tambaya, addu'ar kuma soya nake ta so kujiya, in kuka min ba za na ki samun yarda ga Rasulu ba ɗaye. Ya Rasulallah